Shin, kun san Najeriya na tsaka mai wuya? Wani sabon hasashe mai girgiza ya fito daga bakin masanin tattalin arziki, Paul Alhaji, kan makomar farashin man fetur a Najeriya. A cewarsa, akwai yiwuwar farashin man fetur ya dawo zuwa 800 idan aka samu haɗin gwiwa a tsakanin gwamnatin tarayya da matatar Dangote refinery. Ya bayyana cewa kafin rikicin ƙasashen waje, musamman na Iran da Amurka, farashin ya taɓa sauka zuwa wannan matakin. Sai dai ya yi gargaɗi, idan rikicin ya ci gaba, farashin fetur na iya haura 1,500 a lita, yayin da dizal zai iya kaiwa 2,000. Masanin ya ƙara da cewa mafita na dogon lokaci ita ce gwamnati ta mai da hankali kan wutar lantarki, noma, layin dogo da ɓangaren mai da gas domin rage raɗaɗin hauhawar farashi ga al'umma. Wannan lamari na iya ɗaukar hankali a tattalin arzikin Najeriya. Shin, farashin mai zai sauka zuwa 800 ko kuwa za mu fuskanci ƙarin tashin farashin mai tsanani fiye da yadda ake zato? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kuna tare da ni Rama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asar 24 TV, gaskiyar zance.